ka ga makaskanta komai jikin sa yake makale gata don marasa galiyo domin sa sun zama dalili kai ba ba sirrin warkewa wallahi sai manzon Allah I am a man. Na wannan karnin namu muke so mu ji wani kira zuwa al'ummar musulmi musamman matanda suka san shi suke sauraron baituka irin yanda yake caje ruhinsu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda yana ɗaya daga cikin wanda ake sauraro idan haka muke so mu ji wata nasiha zuwa al'umma agamada aikata mugun laifuka na fyaɗe ko al'umma yanda take sauraron gwalagwalan baituka na yabo ga fiyan halitta daga shi insha Allah Allah zai sa ta ji nasihar da zai mata a daina samun waɗannan matsaloli a cikin al'umma da ta ji labarin Allah ya dauki Annabi sallallahu alaihi wasallam asali Faith is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan kasa kuma kuna da matsala ta fadi gaggauta kira ku sanar akan wannan number wanda ya sanar da matsalar sa ya sanar da hukumar shari'a ta kasa baki da da hukumomin kasa da na tsaro da hukumomin kare haƙƙin dan adam na gida assalamu alaikum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato gaskiya musibar ta kai intiha kuma ta kai inda ta kai Annabi alayhi salatu wassalam tun yana jinjiri ake mai kirari wato yazo ne karancin mata wani lokaci an yi fari a garin Makka ruwa ya ki sauka ana cikin tashin hankali kakansa Abdul Muqallib ya sa a ji a dauko Annabi cikin zanin goro ana nuna fuskar sa ga sama sai ruwa ya zuba akan gumar shi kida shi ne baffa sa Abu Talib ne ke wannan baltoci yana kira ni da manzo Allah law abyad istas al tamam wa wajhi fi mal wa taba ismatu lil arami wato mafi farin launin nan wanda ake roƙon ruwa da hasken fuskar sa sai ya ce gatan marayu kuma garkuwa ga zawarawa Allah musallisu ba alaihi sallallahu alaihi wasallam yazo ba a ba mace gatu mazalla shi ya kwatan mata hakkin ta a idan mutun ya rasu matansa ba da wasa dole sun zama mallakin babban dansa Annabi ya hana wannan tsarin da ake gurin takaba na mace ta shiga cikin daki a kudu ta ta dinga shafa kashin jaki a jikin ta mazalla ya hana wannan a ni zamanin da matan ma wasu sun bincike cewa sun fi dabba ba wasu kai dan adam ba da haka a dore su a cikin dabbobi a daina tunda za a rasa cikin dabbobi ne sai a sa su cikin ɗakin mutu ka su jafi tuna sai za a yi buci ko za a biya bukata a fito da su a shafa musu mai duk manzon Allah ya zo ya koyi wannan abubuwan su so yanzu annabin da ya yi wannan aiki da kuma tabbatar da kiɗa tsayin daka sai da mata suka samu yanci dole ya samu labarin da yankin wanda ya kirkata a cikin al'ummarsa dan Allah da wani zai zama kamar zaɓi is dangerous a duk inda kake ko kike cikin wannan kasa kuma kuna da matsala ta fadi gaggauta kira ku sanar akan wannan number wanda ya sanar da matsalar sa ya sanar da hukumar shari'a ta kasa baki da da hukumomin kasa da na tsaro da hukumomin kare haƙƙin dan adam na gida da na waje dole za mu kalle shi so wannan abu ko halin ne duk da mutunci ba sai balle a cikin kowane irin bangar ko a duniya ma wata wanda abin ba ta yi ba sai ka rasa gane masu kai me suke ne ba a ce an yi fiyade da yarin da cin jariya a yi fiyade yar shekara biyu uku hudu biyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so tashi hankalin ya kai inda ya kai dan Allah mu ji kunyar Allah dan Allah mu ji kunyar mutuncin kowa ya tuna fa ban ba ka haifa ba za ka haifa har ka haifa kuma ka jira lokacin ka
abinda kai ne dole sai an maka jama'a mun saurare ta tantacciyar nasiha daga wakilin dan uwanmu Asiri Sharif Muhammad Hafiz Abdullah shugaba na kungiyar Ambato ta Afirka da mafadin duniya a duk inda Allah ya kai ta baki daya da fatan zami amfani da waɗannan takaitattun darussa da muka ji daga gare shi Allah ya gyara mana kasanmu ya kawo da dukkan abubuwa marasa daɗi a cikin rayuwarmu amin gobe sai gangamin yaƙi da fyaɗe wannan sako ne daga kamfanin SI Movies tare da 3B Media Abuja mu guji fyaɗe documentary ne da ya kunshi jan kunne akan masu aikata fyaɗe ga ƴaƴa mata an samar da shi dan sanar da al'ummar ƙasa baki daya sabbin matakai daga bakunan manya-manyan masu fada a ji a ƙasa kamar shugabanni gwamnoni sarakuna malaman addini limaman cocina alƙalai malaman jami'a jami'an 'yan sanda lauyoyi likitoci da dattijan ƙasa shugabannin ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na gida da na waje wannan documentary tare da shirin wuta a masaka insha Allah za a kaddamar da su wato za a gudanar da lancin za a haska shirye-shiryen a sassan unguwanni da ƙauyuka na wannan ƙasar a kofar gidan sarakuna da dakatai diddan kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe